nikaina I was shocked lokacin da na kalli abin hankalina ya mutu tashi sosai akai yau shine zuwa na biyu ba kuma na fatan in ƙara zuwa na uku ba tare da kokarin magana ba Guys, let's make it us. Oh boy! Wasu mutanen suna cewa gwamnatin kasa ta kasa. Wasu kuma suna cewa idan shugaban kasa ba zai iya ba? Ya sauka! Indai har irin mu zamu budare mu burana mu kare kudi mu kawo muku ajiya. Zo kuna rena mana hankali. Wallahi ba ku isa ba. Kun yi kadan. Wannan bankin namu ba zai lamunci haka ba. Yanda kake wannan ikirarin. Banki shi ma zai dauki daidai gurgurdan hukuncin da ya kamata ya dauka akan irin kalaman da kake furtawa. To ba furci ba. Nayi furci, nayi magana, nayi iyu, nayi hainiya, nayi dialogue. Wallahi ina gaya maka sai na dau mataki akan wannan abu.